Melaya. Idan na lallaba na siyar ragona na 40,000 da uku. Ya ake cikin yanzu. Abokina iya wuya ne fa ragon layya nan kam mu kawai za mu nema wani taure mu saya musu in ba haka ba abu iya wuya ne. Allah dai ba mu sa'a kawai sai a hankali ne. Yara murya, yawa. Aha, mu je zuwa. Bana bari. In ka gana banza. Bana bari faɗi kan ƙasa. Ga wani wako a can fa. Allah ba? Ko gaskiya ne fa? Mun ci gaba. Kullum bari ɗan wanke nuna. Sarki ya gaishe ku. Aka take lafiya. Ya musu. Ina kuke. Arewa ina kuke. Rawa a gaban